wallahi barau haushi yake bani Allah bai iya soyayya ba wallahi ina zai iya kin ga duk ranar da yazo ya ganka da wani wallahi bakin ciki kamar ya kashe shi sai ya koma baya ibi dutse ta jifan ku da mutane ai bai da mutunci kuma kin san wani abu in yazo yana bin ka kake kula shi in yazo ya same ka sai tun mutane sai ya nemi ya jizga ka wallahi ko ba ka ba to yanzu dai barau yau da gobe ka san yanzu na san duk inda yake buya da ka kwantar da hankalinka zan je duk inda yake zan nemo shi Wuri yau da abin da za a yi a yi tunda kaga ban samu mai gari ba kai na fara ga. Gaskiya. To wani hukunci dai ku ne hukuma ku za ku yanke. In ma shi yadda kayan nan yayi ya faɗa min ko ba haka bane ba. In ma biya na za a sa yayi. In kuma wani ya ɗauka ba aro ni a ji a karɓo min kayana. Zan haƙura in ɗauka na in koma ba. Wannan hukuma idan tana neman abin da take nema idan ta ga ana mata walan-walan to tana zuwa ne ko ta wani hali ta shigo ta duba ta ga abin da take nema yana nan ko kuwa. To tunda kun shigo sai ku dauka ai saboda haka kama shi ku tafi da shi aikin me gari nake yi shine nake ce kama shi ka tafi da shi bayan rashin san gaskiya fa sai bata in ka ki gaskiya fa sai bata iyayen ne suke tasowa da mutum a haka idan an yi hutu na makaranta sai a dan tunkudo yaran kauye eh in zaka zaba irin zuwa gona din nan tun suna kaiwa ma'aikata abinci har a ce kudin ciro ciyawa har a ce a'a to nan gurin ku za ku dan nome shi kaga wahala ta dan saba da jikinka shikenan idan ka zo Allah ya kai talaka ne baya da zaka yi dama wannan tsohuwar wahala sai ka dan tunano baya ka san yadda ake dan abun din tafi da rayuwa Gafiya kuma a cikin gidan nan. Fi sabilillahi barau. In ma ina ne? Ina ruwanki? Me yasa ta shigo nan? Dama an gaya maka nan ramin gafiya ne a cikin gidan nan barau ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni barau wallahi ka kiyaye ni. In na kina kiyaye ki me zai faru? Amma gidan nan dai ba gidan zu bane ba. In ba gidan zu bane amma kuma an gida ne da mutane a ciki. Ko ni ba mutum bane? To gidan da mutane makabarta ce zaka ce ka biyo gafiya? To ko duka na zaka yi barau? Wata kena ka dake ni to dake ni tunda baka da mutunci ka dake ni nace ko to dake ni wata kama wallahi barau abinda kake mana a cikin garin nan amma zan je gidanku wallahi zan je gidanku kin je ndo don ko din haka kake ko haka kace wata ce daban ba ce bane ni kake gayawa haka barau ke mutunci na da komai barau a garin nan ni kake gayawa haka
madara ne in ya zube kasashe kenan haka kace ko haka kace madara ne in ya zube kasashe kenan barka gani ai niwa baki nake ba da abin da ya kamata ni da kai maran mutunci kai shikenan mutun da gidansa bashi da daman da ya sake a cikin gida gaskiya wannan yaro ni dai wallahi Allah ya addabe mu a cikin gari amma wallahi gidansa zan je bari in ce bazan yadda ba wallahi sai na Ni ba gidan kallo na bude ba. Da sinima ce ma sai a ce sinima na bude ba. Kuma gidan su bane. Eh to kin gabewar Allah. Dan Allah ki haƙuri. Insha Allah ba zai kara. Kun kawo hanya kun saki yaro ya sake satata da ci. Sai abin da ya ga dama yake a cikin. Wani irin an sake shi. To gaskiya ko a ko ku dauki ku yi masa magana ko kuma wallahi zan dauki ba tsauran mataki da kan da. Wallahi zan dauki da tsauran mataki tunda mai gari yana. Allah ya ki haƙuri. Insha Allah ba zai kara. Abin da ya ga dama. Bewar Allah haƙuri nake baki. Haƙuri nake baki nace ki haƙuri. Haka ake yi? Eh. Ko gidan zu ne za a rika zuwa ana mun leke-leke a cikin gida ko a kai amma san gaman kuma ba zan kara ba ha na ga ina binta salama so kike daga mun hankali ki kara tsayin katanga ki kai mu gidan ki kara tsayin katanga ha ha kurin an samu da kwaya dai an samu shi a gaba dole in yi masa maganin baki ban za a ce ina da binta alalima ina da binta alalima ke yi wuta kike tana daga mun ya to ta kai mu gidan ki kara tsayin katanga na ma fara Labbaikallahumma labbaik wanda mai isa mahindi a bashi ta zuma ya kanya da mata da zaki barai ne barau ka isa ni ban isa kenan kamar mun ba ko to barau duk abin da kake ji shi nake ji idan ka raga mun kar Allah ya raga maka ka ji yaro kai haka ake rayuwa yi ba inda sukuni shikenan ni kaga mana yana mun wayo ni kadai ce mace a cikin unguwan nan waye take lakato ni ne take lakato ni me ne ma da na biyo gafiya ta me yasa ki shiga sha'ani na gafiya makabarta ce a cikin gidan na da zaka ce ka biyo gafiya makabarta ce a cikin gidan na wa'i ki daina fadan makabarta sunan tsokana ta ne ko kai ne makabartar kenan kai ne makabartar kenan ai ka ma zama makabartar wallahi ka zama makabartar asibiti baban larura kullun kai a cikin matsala kake na yi abin da nake so jifa ko to Allah ya sa in je in samu ka fasa min randuna duk abin da kake ji shi nake ji saboda ni bazan aminta da irin wannan abin da kake min ba haka kawai yaro guda ɗaya tilo ka ishi mutane a cikin gari an tsama ido kana abin da kaga dama kullun sai ka na ni ma ka iya duka dukan kake sha'awa ina so mun nan ke ma na bismillah ni da kai yaro maran mutunci ai wallahi da sai ka tsaya mu gani ni kuma da sai ka tsaya ni kuma in dake ka ga wanda ya isa hana ni in dake ka wallahi da dukan ka zan yi in dake ka ga iya san raina abinda duk iyayen ka za su yi su yi akai haka ake yi zaka ga gwalo za mu hade da kai to ai ga irin ta nan fito ina kike ga irin ta nan yanzu na fita daga cikin gidan da na kawo kashe yaran na kuma zuwa naje na same shi ya mai da mun tsakar gida filin arfat sai jifa yake mun a cikin gida kamar mai jifa shedan har da wani labbaik Allahumma labbaik bayana mun jifa cikin gida shedan ne nazo na aje a cikin gidan kenan gidanki nan dai akwai bishiya ta iya yuwa balbe la biyo shine yake jifa kike muke tunanin ke bishiya gida na bishiya gidanku ce
bishiyar gidana nace bishiyar gidansu ce. To ni dai abin da dan ga miki da dai na kowa ne. Yawwa. Da na kowa ne hege taya mu da addu'a. Ai ba za ki zo kina ta bambami ba. Ai baya jin addu'a. Akwai wanda baya jin addu'a? Shi dai baya ji. Shi dai baya jin addu'a. Ko ban ce ganin shi akwai lokacin sa. Daga lokacin da ya daina yayi zai daina. Haka ake yanzu ya ku ta hakuri. Kamar da mun gida hadda wani labbai kallahu ma labbai yana dauka dutse hakan nan yana jefawa. Ai yayi shedan ya gano. Shedan ne a cikin gidan nawa kenan. To imana. Ku ke daure mai gida. Ku kuke daure mai gida. Kun kyauta. Ke ni ho baran yi masifa ta shaki ba yake tai tunda da me gari a gari in Allah ya da zan dauki mataki da hannuna ki dauka mataki da hannuna na tafi sai an jima ki dauka ha kulun yawa gara da Allah ya sa na gama da kai yawa saboda ka san wani abu yanzu daga gidan su yaran nan nake barau yanzu daga gidan su nake naje na kai kashedi saboda yaran nan ina zauna a tsakar gida na ba yanda nake in waiwaya katanga sai na ga yana min leke ban yi kasa a guyo ba na wanke kafata na je na sami iyayen shi na kai musu kashe ina dawowa daga kai kashe kofar gidan na ban karasa ba sai na ga ya mai min da kofar gida cikin gida filin arfat yana jifa yana labbai kallahu malabbai barau barau kin je kin fada wa mai gari ban je ba yanzu gurin mai garin zanje to daga nan kar ki je ko ina ki biya to gurin mai gari ki ga ya masa kina zuwa gurin mai gari ki ga ya masa ki ce ga abin da barau yayi miki ni kuma daga nan ba inda zan je zan tafi neman barau duk inda yake sai na zaluko shi to eh shikenan daga nan zan tafi neman sa duk inda ya shiga zan nemo shi to inda idan na dawo na kawo shi wurin wajen mai gari to shi kuma sai ya san yadda zai dashi to shikenan ki kwantar da hankalinki shikenan kin ga daman in kin fada mai gari ni ma na tafi neman sa daga baya na ga mai gari gashi ya san da magana to shikenan nagode Allah ya taimaka nagode kaman yaran nan baro ina jin wallahi yaran nan sai an karo mana bataliya 19 duk inda zamu yi dashi sai mun yi dashi duk inda ya shiga ma sai mun zaluko shi a garin nan a kawai halitta daya ta addabi mutum miliyan ko in ce mutum dubu haba barau kai barau baka jin tunanin mutane bakin mutane Allah san barka ayyafi a ce Allah wadare haba barau tun mutane suna kan layi har ka ta ma su fita daga layi Allah hada mu da kai shi yasa ni kaga duk abin da nake so in yi mai gari nake so a dauki mataki duk abin da zan yi nake bin disa saboda ita dama dan haka aka halicci hukuma amma ba zai yi ba yaran ne ya maida mana gida kamar kasuwa duk abin da ya ga dama shi zai zo ya rika yi a ciki wallahi ko a ci gaba da daukan mataki ko kuma gaskiya kada wata ran ni in je in dauki muciya in doke musu dan mutane a rika cewa na dauki mataki da kaina to yanzu dai ki hakuri in Allah ya yarda tunda Allah ya saki ka kawo fada za a share miki hawayenki kuma ba ma dan yan doka ba ba ma dan doka ba yan doka zan tura su kamo shi shikenan ni yanzu a garin nan barau ya mayar min da sarauta ta zama ta karasa kenan yaro ai shedani ne shedani ne ma wallahi shedani ya zama haka kawai da Allah dai ki hakuri Allah ya dabu kuma zamu san matakin da zamu dauka to shikenan nagode nagode to a sauka lafiya ta mai gida amara to fa abun fa ya fara wuce gona da iri domin abun barau fa ya fara wuce tunanin mai hankali domin yanzu barau ba ya fice yake ba leke yake ta katanga yana leka batan makwabta ina nada shirki kenan zan yi shara sai ga mata nan ta shigo na ce mata gata kuma ta ce ba zama ta zo yi ba kashe ji ta kawo na ce me ya faru ta ce barau tana zanna kawai barau sai yana leka ta a gida na ce barau din ta ce na ce to dan Allah ya hakuri inda take shiga dai ba nan take fita bane ma har na fara fusata dai na mun rubuta hakuri ta tafi na shiga daki kenan ina nan da dai kayan cin abinci ina ebewa kawai hin ta ce ina kike ba sallama ma na ce mata ya aka yi ta ce to yanzu ta koma ta da ta zanna kenan akan cin fuda sai ku barau ya fa auno jifa wo yana labbai kallahumma labbai kamar shedan na ce barau din ta ce in na ce ta ebewa gidanki ko akwai bishiyar kuka ne yake ji ba ta ce ita gidanta ba babu bishiya
nace babu bishiya tace ida ce to ki hakuri ba za ƙara ba a ita idan aka ƙara za ta iya kaiwa mai gaban mai gari waye ya mutu maganganu dai in take shiga dai ba nan take fita ba nan dai har na fusata na shiga daki nace to bari ki ga nace na dauko muhuci da ta dawo da aka rarrinta mata muhucin nan to ai na karfin hali ne amma dai na san abin da ba yake ba kyauta yake yi ba to amma abin yana yin yawa ne kullun ki isa na danyi haka wai nayi danyi burga amma abin ya amintiyo ni ma da ni akai ba zan ji dadi ba to dai ka ji halin da ake ciki dai mai gida yanzu me la abin ni ha nallai bai nayi dai ai ni saboda jin karar baro kullun nan na hasan gaji da shi tun ina bacin rai tun jini na zai take kaji na mara in ji kawai in yi addu'a in yi so in ji me mafita to zikin san ni ba wani abu nake gudu ba idan yaron nan fa yi wasa magana za ta fi gaban mai gari kuma idan aka kai shi gaban mai gari ba abin da zai illa iyaka ya hada ɗansa ɗan dokan nan nasa ya je duk inda ya gan shi ya banke shi ya tumurmushe shi ya je kwanta da shi a gaban mai gari kuma shi ka san duk mai gari shi mai gari a duniya abin da yake so irin da kasar ta zauna lafiya ba ma mai gari ba ni ma kaina so nake gida na zauna lafiya ba wanda ko baya neman zaman lafiya amma kai yau ka ce gobe ka ce jibi ka ce ka taɓa ɗibo mutane magana mai gida to ban tsananin fashinka ba ka ga nan inda nake zanna nan nan wajen inda kake zanna nan to ina zanna ke nan da kujeran nan a nan wajen ina tunanin ina saka ina warwarewa akan halin da barau yake ciki nan ko daga kan nan da dan yi sai ku daga dan doka a tsaye a inda nake nan eh kaga wajen zaman nan nawa to anan dan doka ya ina zanna anan wajen shi kuma nan din da zanna to anan dan doka ya zo ya shigo min gida har cikin gida ba sallama kawai sai naji ina yake na ce waye yace barau nace ke dace barau din balantana an zuba shi a aljihu ina yake nace dauke shi tunda ka gan shi yadda yake shiga ba nan yake fita ba nace shi mai garin ne ya turo ka zo ka same ni a cikin kowane hali ka burmo min gida nace addini ba ai ya hana ka shigo gidan matar aure ba sallama ba neman izini kawai wai ai doka ta ba da izinin idan ana neman mai laifi kawai a duk halin da aka shiga aje kawai a shiga gida nace a'a nace ba zai yiwu ba mai gani kwarai kamar ganin idan ka to tunda da hukunci a hannunsa ya keta min haddi ya shigo min cikin gida bai san wani matsayi zai sami iyalina ba magana ta gaskiya ni ma zan je gaban mai garin in shiga da tawakara domin ba inda aiki ya ba da hurumin cewa idan ka zo kai tsaye ka shiga cikin gida sai dai kawai illa iyaka na san cewa in har abu ya ta'azzara ana ba ma'aikatan 'yan doka 'yan sanda wata takarda da bature ke cewa waranti idan ka samu wannan takardar sai ka shiga cikin kowane lungu da sako a cikin gidan mutum ka ko karkashin gami maka shiga bincike an baka dama nace har nan fa muka fara iya min haka haka yake min da kulken nan wannan kulken dai tsoro min nace karkai da ka tsone min ido yace ai aikin mai gari yake yi da haka su a ko ina in mai laifi yake da su neme shi su kawo shi nace to yanzu ka kama shi tunda mai garin shi bai san matar aure ba bai san kuma aure ba nace ko da yake ba laifinsa bane ina ga mai garin ai bai da aure ne shi yasa a matsayin ki ma na mata aure mai biyayya wannan da yake banni da shi matsayi na ne ni aka ketawa kuma ina damar da zan je fada in har ba takarda ta aka ba mutum ta yi shiga gidan mutum ba sai ka ce wanda ya kisan kai ba tana dai na yadda ɗana fitinanne ne ya addabi mutanen gari ya fitini mutanen gari ni har kullum fa yake kamun ƙarar baro kasa kunne nake ji wai ko katanga ko cikin gida haura mutane zai ɗau wani abu ai tunaninsu sun da Allah ba makangararren ɗa shi kenan ko mu ma hakan muke to ba hakan muke kuma mun san addini mun san shari'a kisan duk lokacin da ake kamun ƙara duk lokacin da kace barau yayi tsoron da nake ji daga jifan da kika ta uka kace mun ya haura ka dalla ya haura ba jifan ne dai Allah tsare mana haka ni kan jifa ma na tunanin wai ko balbe da yake biyo ishe gidan ta ma ba bishiya Allah zama ga tun Allah shirya mana shi amin a dai halin da barau yake ake ciki a kasar nan da barau a garin nan ah dan doka inda barau yake ka je ka kawo mishi kai ma jina-jina kafin ka kawo mishi jina-jina a karkashin mu kake aiki dan haka umurnin mu zaka bi
turan ke dadi ah hanzuri ba gudu ba wato yaran ka farko ina so ka tabbatar ka daure ka jiji ka jajirce sosai yadda za a yi komai rintsi idan ya dawo gidan nan ka gaya masa ka bai shawara ka bi da shi ta siga irin ta iyaye wanda suke wadansu ka tabbatar ya kai kansa gidan mai gari to me kuma yayi wadannan me ya samu mai gari eh to sharadi aha kuma doka aha kuma oda ina sauraron ka ta fara a ce ba a sani ba kuma ka ta kasance ki ce ma kana akai amma za ta fara ba barau kar kuma an yi abin da ban ce an yi ba ta kwara nake so ai muni te me ta kwara a ina anan a gidan nan mm. ai ko baka isa ba wallahi baka isa ba barau yau yau na zo na fada kai ne mai gidan kuma dole kuma sai an yi abin da nake so cewa ne kai ne mai gidan